isowar motocin hisba waɗanda suke ɗauke da giya wadda za a fasa ta da izinin Allah tabaraka wa ta'ala, wanda hedikwatar hisba ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ta kama da kuma na ƙananan hukumomi kamar ƙaramar hukumar Fage tana da giya sama da ta naira miliyan 30, wanda ga sunan motocin kamar da kuke gani Allah ya kawo su lafiya. Gashi nan motocin suna shigowa da wannan giya wadda aka ɗebo ta miliyoyin dorori, wanda akalla ba a kasara ba mu kanmu muna da irin wannan motoci kusan guda 7 waɗanda suke ɗauke da wannan gurbataccen giya wadda Allah da manzansa suka haramta sha. Ba motocin giya nan suna shigowa wannan fili na Kalebawa kamar da muke gani, kuma za a fasa su da izinin Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ga wannan giya nan Allah ya kawo ta lafiya ƙarƙashin jagorancin babban kwamanda Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa hafizahullah a wannan gwamnatin tamu mai albarka, gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda da sahalai wata ne za a fasa wannan giya kamar yadda kuke gani. Ga motoci nan dauke da giya da kuma dakarun hisba wanda ga su nan sun iso da wannan giya ta sama da naira miliyoyi, wanda kanta karamar hukumar Fage tana da irin wannan giya sama da ta naira miliyan 30, wanda kuma mun ba da mota irin wannan guda 5, wanda a yanzu na da sauran motoci guda 3, wanda na san insha Allah tabaraka wa ta'ala za a ware wani lokaci wanda kuma za a fashe sauran giyoyin da suke tattare a kananan hukumomi masu albarka. Ga giya nan dai kamar da kuke gani ana shigo da ita wannan fili na Kalebawa da ke karamar hukumar dawakin tofa da ke jagorancin babban kwamanda Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa hafizahullahu. Ga giya nan tana shigowa da kuma dakarun hisba, wanda yanzu za a daga wannan giya da izinin Allah tabaraka wa ta'ala a fashe ta a wannan fili mai albarka kamar yadda kuke gani. Ga shi nan dai tana shigowa cikin waɗannan motoci na ɗeba shara da kuma motocin KFY wanda ƙarƙashin jagorancin babban kwamanda Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa da mataimakansa. Ga giya nan tana shigowa kamar da ake gani, da kuma motocin ga sunan ana ta shigowa wannan motoci sama da guda 20 sun jagorancin babban kwamanda. Ga shi nan suna shigowa da wannan barasa ta miliyoyin nerori, wanda kotu ta yi doka ta ba har halewan hukumar hisba cewa a lalata wannan giya kamar yadda Allah da manzansa suka haramta. Giya kuma tana cikin wannan haramci Allah na da ƙasa da wanda ke kanta. Ga motoci nan suna shigowa, ga shi nan dai ana shigowa da wannan giya kamar da muke gani a wannan hawa ne Kalebawa, wanda an ɗebo wannan giya daga hedikwatar hisba da kuma wasu ƙananan hukumomi wanda ba duka ba, kamar ƙaramar hukumar Fage ta cika irin waɗannan motoci guda 5, wanda a halin yanzu kuma muna da ragowa na waɗannan barasa na sama da motoci ainihin guda 3. Idan ka hada jumlatan muna da irin waɗannan motoci na wannan barasa sama da mota 8 ƙarƙashin jagorancin babban kwamanda. Ga kuma mota ƙaramar hukumar mu ta hisba ta Fage ta ƙaraso, ga kuma nan da muke gani gashi nan dai ana ta shigowa da wannan jiya tamu mai albarka, wannan jiya tamu mai albarka. Gashi ana shigowa ga babban kwamandan hisba na jihar nan Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa hafizahullah. Allah ya karaso da shi lafiya, Allah ya karaso da shi lafiya a wannan wuri namu mai albarka, wanda ake kokarin fasa giya a wannan rana tamu mai albarka. Ga babban kwamanda na a ciki, ga kuma sauran mataimakansa, kuma sauran dakarun hisba wanda muke gani badu wanda muke gani. Gashi nan dai ana ta shigowa wannan wuri mai albarka wanda yanzu insha Allah za a yi kokarin fashe wannan giya mai albarka a wannan fili mai albarka. Za a fashe wannan giya kamar da kuke gani wani da ake gani a sunan ka za ga motoci nan dai alhamdulillah wanda sun gama shigowa wannan wuri